will kill us. We'll bust, no stop till the whole world feel us. Chill bros, why you dey run? Hard times no will kill us. We'll bust, no stop till the whole. Ba zan ma mutun ya shaye-shayen sa ba kwaran kuɗa da ba. Kai? Kwaran kuɗa da ba ba kuɗe gare ba. Kuma yau da shaye-shaye. Aka bi tumelan ku. Mu Allah ya shirye mu mun da shaye-shaye. Kuni na ajiye. Allah ka saba. A wakan da fes ba? Kurma, wannan ba zancen sa ido ba ne ba. Yanzu ya ka gani da muka dina ya ka ba mun yi fresh ba mun yi kiba ya ka gani. Kana gani ka san abun ba ɗaya ba ne. Ya kamata ka daina. Allah batir ne. Kwaran kuɗa da batir ne kan bara ka batir ne. Ina tare batir ne wannan kana sa. Kana san wannan zaka je ka fayo. Yayi nisa baya jin kira. In zami mi tayi mi yi yau mi yi gobe ba ji zai ba. Wani ma mu tashi mu tafi gida mu. Wallahi ni ma abin da nake. Ai inda shaye-shayen nan suke. Yadda aka suna gurin nan a san koyi. Su kora na ma ba sa ji. Mutanen banza mutanen mu. Wallahi da duk wanda na kama wallahi da sai na sa an saka ne. Ai la ta yi. An kici da yi wallahi tallahi. Out me is the what I gotta leave up. Chill bros, why you dey run? Hard times no will kill us. We'll bust, no stop till the whole world feel us. Irin iskan nan masu shaye-shaye. Kai, Kwaran kuɗa da bayan laka zabar wani. me kake sha? Ina taba kai. Daga makaranta nake da kai. Daga makaranta allo nake. Daga makaranta allo nake. Kwaran kuɗa daga makaranta allo nake. Hina ka zo da wannan iskan zaune gari banza. Kira wani saka sai don. Za ta aike ne. Za ta aike ko? Za ta aike ne. Za ta aike ne. Iska ne daga kanin su ba sa aikin kuma zaune gari banza ne. Kun ba zaune gari banza bane ba duk da sana'ar mu. Na to daga makaranta allo. Duk da sana'ar mu. Kai daga makarantar allo kake ba? Makaranta allo. To ta ka. Ni dan kasuwa ne. Nagode. Nagode Lara. Ce. Kai. Yalla bai. Gidan. Kuma yalla bai da ka zo ka fara zagi. A to ya ba zan zage ka ina abin da kuke sha. Kun bar bayan gari kun yi go cikin wani guri kun boye kuna shan taba wiwi. Amma yalla bai Kai ka gan mu da abin da muke sha ne. Ga zahiri ga gaskiya gashi Wannan gashi ne ma kana dan a hannun wani gani mu nan wa'azi ma zo yi tabbata idan na caje ka tabbata idan na caje ka akan samu taba wiwi a jikinka in ci mutuncin ka in hargitsa ka in yamutsa ka na yadda ni dan ka ganta ma ka harbe ni. haka ce ka ce to shi ke tahi na ce gaskiya ma yalla bai kai ya zai donan caje mun shi ne ce ka caje mun shi caje mun shi ne ce to sai me a caje ka caje mun shi sai me ha iskancin banza iskancin to wannan ne ai na gani wannan kwalli ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billahi alladhi sai sajin sani police ya kama ka Allah yana hada ka da sajin sani police billahi alladhi yana hada ka da sajin sani police ungwana wallahi wannan da yake gani aka samu amma ni dai na san wannan mun yi shaye-shaye da amma yanzu ba ma shaye-shaye to kuma yanzu yana irin na guduri din ne a aljihun to shi kuma wancan shafaffe da wai ne da zaka bar shi ya tafi to billahi na kamo to shi wancan shi ya samu da wannan abu ba mu bane ba wallahi na kamo yalla ban yi wannan abu samu ga ma kai caje ni zan iya tunana billahi da kai in ban ci mutuncin ku ba Allah ya tsine min albarka na rantsi da girman Allah zan ci mutuncin ku duk uban kuma da izo ya tsaya kan ku himan ci mutuncinsa akan na kan kuna shaye-shaye yanzu dai me abun yi ya rage naku abun yi ya rage naku amma ni gaskiya wani abu ba sha nake ba to ya ga ni ai ka san harkan kai ka san harkan aiki wannan harka ta rage taku ni da kawai da abin da kuka kara tsakanin ku ne dan za mu tafi kurin tunda dai haka ta faru kai ka san kawai ka bude mun aiki ya za a yi duk abin da kake ganin za a yi za a yi in ma kace ma sake ka tafi ma sakin ka ranka tafi ai ba za a yi haka ba yalla abai ni dai zan sake ka tafi to hikiyar ka sake ni inda kai kama ni to shi ke lokaci to